gashi yanzun nan wato ƙasan Amerika ta fitar da wani muhimmin sanarwa game da cewa tabbas fa ta fara gano inda wasu 'yan ta'adda suke wato na ƙasar Najeriya wa'inda ake zargin su da kashe mutane ba wai bisa hujja ba, haka nan kawai saboda son rai. Wannan dalilin shi ya ƙara fusata wato ita ƙasar Amurka ɗin har take ƙoƙarin ta ga ta shigo wato ƙasar Najeriya. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar dai yadda muka sani a kwanakin baya an ɗan samu wasu abubuwa da suke ta faruwa game da yadda ita ƙasar Amurka take ta yunƙuri wato tana ta aiki da saƙo zuwa ƙasar Najeriya, a inda take furtawa akan cewa tabbas fa za ta shigo ƙasar Najeriya don kawo ma Kiristoci ɗauki game da yadda aka ce ana musu kisan gilla, inda su wa'innan Kiristoci ne suka tashi takanas ta Kano suka tafi can Majalisar Ɗinkin Duniya suke yaɗawa suna cewa ana zuwa ana musu kisan ƙare dangi wato a ƙasar Najeriya. Wanda kuma dukkan wanda ya ji wannan magana in dai shi ɗan ƙasar Najeriya ne ko kuma yana da alaƙa da ƙasar Najeriya ya san cewa wannan batu na banza ce, ƙarya ce. Don babu wanda yake kashe Kirista a ƙasar Najeriya, saboda kafin a kashe Kirista guda ɗaya tabbas na san an kashe musulmi guda 50. Inda su kansu Kiristas ɗin za su fito su faɗi gaskiya su yi adalci, tabbas za su faɗi wannan magana. To shi dama mutum wanda ƙila yake neman ƙasanka da wani sharri ko kuma dama akwai abin da yake so ya cimma wani manufa a kai, to dukkan hanyar da zai bi zai ƙoƙari ne ya bi ya amfani da daman shi saboda ya samu daman da zai shigo ita wannan ƙasa. Kamar yadda suke ta yunƙuri akan cewa suna so su ga sun shigo wannan ƙasa tamu ne, ƙasar Najeriya. To kuma sai muka ji sun juya da wani salo akan cewa suna so ne su ƙoƙari su yaƙi wato wani irin bandit da suka damu ita ƙasar Najeriya ɗin. To in dai da gaske hakan ne za su zo ne don su yaƙi wa'innan 'yan bindiga, kidnappers, 'yan Boko Haram, to tabbas mu muna maraba da su. Amma babban muhimmin magana a nan shine tsoron da ake ji kada ya zo reshe ya juye da mujiya. Idan fa aka bari wannan ƙasa suka shigo zuwa cikin ƙasarmu, ƙasar Najeriya, to tabbas fa mun san sai kuma yanda hali ya yi. Amma babu yanda za a yi bature ya zo ya ga abin da yake buƙata kuma ya bakka lafiya lau ya tafi ba tare da wani matsala ba. Mu kalli duk abin da yake faruwa da irin su ƙasar Libya, su Sudan, su Syria, ga dai sun dai ƙasashe muna gani har yanzu babu kwanciyar hankali. Wallahi gara mu zauna a cikin wannan ƙangi da muke ciki ne yanzu muke ganin cewa a matse muke ana takura mana da irin fitinan da wa'innan ƙasashe suke ƙoƙarin su jefa wannan ƙasa tamu, ƙasar Najeriya mai albarka. Shi yasa a koda yaushe za ku ji ina ba ma 'yan uwana shawara akan cewa mu fa miƙe mu dage kuma da addu'a. Saboda addu'an nan ita kaɗai ne makamin da za ta iya kawo mana ƙarshen wa'innan mugayen shugabanni da suke so su ga sun kai wannan ƙasa tamu zuwa baya, wanda su sun riga sun saci abin da suke buƙata. Wannan kuɗi ba matsalar su bane. Ko da wani abu ya faru a ƙasan za su iya shiga jirgi su kwashe iyalansu su tafi ko su bar ku a ciki. To muna fatan in sha Allahu Allah ba zai ba su iko ba. Duk mai fatan ya ga an rusa wannan ƙasa